Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ni yau ranar Juma'a da na alƙawaranta ma mutane zan fitar da jadawalin ɗan takara a Najeriya, kamar yadda mutane suke ta ce man ya kamata idan zan fara fitar da jadawali in fara fidda masu ga shugaban ƙasa ko shugabannin ƙasa. To in Allahu ya yarda za mu fitar da abun yau ba sai gobe ba. Yau ba sai gobe ba. Kamar yadda na ce maku ga turabi na wanda na riga na fitar da jaddawalin da za mu ci gaba da fitarwa da yarda Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a kuma ka ba mu nasarar abinda za mu faɗa. Ubangiji Allah ka ba mu dace a cikinsa. Kurakuran da muke da shi Ubangiji Allah ka yafe mana kurakurai. Sannan yan uwana 'yan Najeriya, shi dukkanin abu wanda za a zo za a ce za a aiwatar da shi, ran wani zai masa daɗi, ran wani ba zai masa daɗi ba. To amma ina kira a gare mu dukanmu, abinda nake da bukata mu mika al'amuranmu ga Allah subhanahu wata'ala. Dalilin me shine wanda yake ba da mulki ga wanda ya so, yake ansha mulki ga wanda ya so. To kamar yadda nake ce muku, za mu ci gaba da abubuwa na bangaren fitar da jadawalin 'yan takara. To insha Allah za mu ci gaba da bakin kokari kan wani al'amarin. Sannan ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, ga ma wani bako daga Kamaru ya biyo wannan al'amari, yakan buƙaci a yi wannan hidima a gabansa domin me yana son yi mana tambayoyi. To insha Allah za mu ci gaba da yin al'amarin yanzu. Duk da cewar bakon namu ya nuna cewar shi shehin namu ya nuna cewar baya da bukata a ce a haska shi duniya ta gan shi. Abin da yake da bukata ciki, yana da bukatar shi ya yi ƙayin tambayoyi ne daga baya. To idan shehi yana ji na, bismillah kan tambayan abin da kake magana a kai. A'udhu billahi min shaitanir bismillahirrahmanirrahim. Na taso daga wannan gari na Kamaru sakamakon na ji labarin akarmakallahu, kannan kuma na shiga Facebook na ga akarmakallahu, kannan na tambaya aka ce min a Najeriya. To na yi kokarin tasowa zuwa Najeriya Katsina Malamfashi, kuma na zo na sadu da akarmakallahu a wannan rana ta Juma'a. Sai na ce zan ma akarmakallahu tambaya, amma ya nemi a haska na ce ba na da bukatar a haska ni, amma zan yi tambaya ya haƙuri. Ya ce to alhamdulillah. To akarmakallahu, kamar 'yan takarkarin da ka ce za ka fidda akarmakallahu, kamar yadda muka ji labari na zo kuma ido na ya gane mani. To kamar in za a fidda akarmakallahu ya abin yake, ka dan faɗakar da ni a wannan lokacin. So daidai da al'amarin ka riga ka shigo ciki, abin da ya kamace mu a ce hidimar mun yi ta a gurguje domin abin da kullum mutane suke yawan kira na akan al'amarin, sukan bukata ko in faɗa masu wane ne zai yi shugabancin ƙasa. Sai in ce masu to su yi haƙuri. To daidai da ka shigo al'amarin a gurguje idan ka diba akwai allo a gabana. Na watakila kafin ka shigo nan guraren ka idda jama'a ɗaya bayan ɗaya suna zuwa suna fita suna komi. Gaskiya ne akan. To bakin gwargwadon misali, ba wai abu ne muke yin shi da ka ba mu ce ma za mu yi da kaki ko za mu yi hasashe ko za mu yi wani menene. Abu ne muke yi bisa kan ilimi. Akarmakallahu, abinda nake da bukata gare ka, turabin da na zuba ka tsaya ka dibe su da kirki. Na dube su da kyau akarmakallahu. To wanda zai ci takara a Najeriya tamu, na ya riga ya gama fita. Allahu akbar. Ya gama fita, sai dai wasu daga ciki na sai mu ce su yi haƙuri. Allahu akbar. Na wallahi billahi kamar yadda nake hidi maka wannan al'amuran, na'am akarmakallahu, muna tamu Allah na tashi, amma ka iya sani cewar ta Allah ita ce gaskiya. Gaskiya ne wanda taurarin mulkin suka tabbata kan shi, na gashi nan gurin mun riga mun gama tabbatarwa. Allahu akbar. Da farko kamar yadda nake maka magana, muna da 'yan takarkarin nan kwara 3 a Najeriya wanda su ne fitattu, ko da a ce akwai wasu wanda za su fito.
na Na farko akwai Alhaji Atiku Abubakar. na Na biyu akwai Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso Na. wanda ya fito a NNPP. Na. Alhaji Atiku Abubakar ya fito a PDP. Na. Akwai Ahmed Bola Tinubu Na. ya fito a APC. na To da farko shi lokaci mizani. na Duk abin da za mu hidi maka da sannu, in za ka zagan ka daɗe baka zagan ba, in za ka aibanta ni ka daɗe baka aibanta ni ba, in za ka ce ni kafiri ne ko ɗan bori ne ko boka ne ka daɗe baka ce mun ba. Amma lokaci mizani, lokaci shine zai tabbatar mana da wane ne zai ci wannan takara a Najeriya. to Abin da nake da bukata da kai malam a gurguje, Na. domin akwai ayyuka gabana, gaskiya. kamar yadda ne ma mutane alƙawarin cewa ranar Juma'a za mu fitar da jadawalin 'yan takarkarin nan a Najeriya. To yau Allah ya kawo mu Juma'a, an sabko masallaci. na Allah ya kawo mu yau, kamar yadda Hausawa suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To Gaskiya ne. hakikanin gaskiya haka wannan al'amarin yake. Alarama, ko da dai na same ka da jama'a yau ba za mu sami isasshen bayani ba. To kamar a cikin mutanen da ka hidda akarmakallahu, wane ne wanda zai iya cin wannan takara a wannan lokaci? To, Bahaushe ko in ce Hausawa sun ce na zaune ke ganin kokowa. Gaskiya ne. Da farko bari mu fara akan Alhaji Atiku Abubakar. Na Alhaji Atiku Abubakar, ina kira gare ka. Na. Shi mulki Allah ke bada shi. Gaskiya. Yana iya bada shi ga wanda ya so, yana iya bada shi lokacin da yake bukata. na Amma wallahi billahi ka sa ma rayuwarka hakuri. A dai wannan na 2023 na akaramkallahu. tsakani ga Allah taurarin mulki ba sa kanka. Allah. Tsakanina ga Allah taurarin mulki ba sa kanka. Shi wa kenan? Alhaji Atiku Abubakar wanda ya fito a takarar jam'iyyar PDP. Allah. Ya yi haƙuri, wallahi billahi taurarin mulki ba sa kansa. Allahu akbar. Ina kira ga ɗan takararmu wanda ya fito a NNPC. Na Watakan Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. na Kai kankin kanka Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ka yi haƙuri. na Wallahi billahi taurarin mulki ba sa kanka. Allahu akbar. Na Wanda karatun mu ya jaddadan mana da cewar zai iya jagorantar mu a Najeriya shine Ahmad Bola Tinubu. Lalle hakikanin gaskiya Allahu akbar. shine taurari suka tabbata da cewa lalle bakin gurgurdan misali zai iya mulkan Najeriya. Allahu akbar. Shi ma? Allahu akbar. Ba za mu ce muku na wani dogon lokaci ba. Na A'a. Amma dai hakikanin gaskiya burin da ya kudurta a ran shi na ya zama shugaban kasar Najeriya zai zama shugaban kasar Najeriya. Allahu akbar. Ba wai zan faɗa muku abu son zuciyata bane ba, ni ɗan arewa ne, iyayena 'yan arewa ne. Gaskiya ne. Bakin gwargwadon misali abu ne wanda za a ce ɓangaren ilimi. Wallahi billahi in dai lokaci ya bada, idan kuma Ahmed Bola Tinubu yana da rayuwa, za ku tabbatar da wannan al'amarin da nake hidi muku. Tsakanina ga Allah nake ba ku wannan jawabi. Gaskiya ne akaramkallahu. Yau Gaskiya ne. insha Allah. To, alhamdulillah. Da farko ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya wanda wannan abu ya ma daɗi, to wanda wannan abu bai ma daɗi ba, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Amma shi lokaci mizani. Gaskiya ne Idan akaramkallahu. abin da na hidi muku gaskiya ne za ku gani. Idan abin da na hidi muku ba gaskiya bane ba za ku gani. Gaskiya. Wanda wannan abun ya ma daɗi, masha Allah. Wanda wannan abun bai ma daɗi ba, dan Allah ya yi haƙuri. Gaskiya Jama'a ne. assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta mun gode Allah saka da alheri akarmakallahu. Mun gode sai karo na gaba.